أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Da farko magana ne wanda ya shafi mata a cikin aikin agaji, kamar yadda barista daga Gombe ya zo mana bayani, kuma muna ƙara jaddada wa 'yan uwa mata cewa muhimmancin aikin agaji bai tsaya ya kawai kamar yadda da ake tunanin tsofi ne kawai za su yi aikin agaji ba. Aikin agaji ya ta'allaka kan dukkan mace wanda ta san kanta. Ana aikin agaji domin tallafa ma 'yan uwa mata a duk inda suka samu kansu, har da maza. A cikinmu alhamdulillah ba irin kamar da za a ce yarinya karama ba za ta yi aikin agaji ba, ko kuma macen da take da ƙarfi ba za ta yi aikin agaji ba, saboda kawai an ɗauka cewa dama aikin agaji kawai mata su shiga masallaci ne su yi shara, tsofi kenan. To yanzu alhamdulillah akwai majiya ƙarfi a cikinmu nan wanda suka zo, akwai har 'yan ƙananan yara wanda ake ta ƙoƙarin taso da su saboda su rayu a ciki, su buɗe ido a ciki, su san aikin da kyau, saboda zamani ya zo da abubuwa da dama wanda a cikinmu alhamdulillah ko a yanzu muna da manya-manyan mutane. Yanda ɗan uwa na farko ya fara bayani cewa aikin agaji ba aikin ci ma zaune ba ne, to har a gurin mata ba aikin ci ma zaune ba ne, aiki ne na ilimi wanda mutum in ba shi da ilimi, ba shi da dabara, ba zai iya taimakawa ba. Macen da ba ta da ilimi, ilimi ya shafi kashi-kashi, ba wai sai lalle wacce aka ce ta yi boko kawai ita ce mai ilimi ba. Ilimin addini shine ginshiki, shine jigo akan komai da muke na rayuwa. Sannan ba a bar mu a baya ba, dukan ilimi muna tafiya tare da shi. A cikinmu muna da manya-manya, muna da likitoci, muna da ma'aikatan asibiti, ma'aikatan jinya su kansu, muna da malaman makarantu, muna da manyan directors. A ko'ina aka shiga za a sami 'yan agaji, ba kawai a jihar Bauchi ba ne, a duka faɗin Najeriya ne muke da irin waɗannan mutane. Alhamdulillah aikin agaji ya ci gaba sosai, saboda muna koyar da sana'o'i ma mata ta yadda za su dogara da kansu. Matan da suke cikin gida wayanda ba su taɓa zuwa makaranta ba ma, yanzu suna fitowa suna shiga masallatai, islamiyoyi, suna koyan karatu, suna yaƙi da jahilci. In mun ce yaƙi jahilci ba muna nufin kawai su koyi alifin ba'un ba ne, a'a, karatu ne sosai wanda suke koyan shi. Mace za ta yi maka hadda tun daga fatiha har ta kai ƙarshe, za ta kawo maka babu bata babu komai, kuma ba tare da ta yi karatu ba, amma da ta waye ta gane bisa ga orientation da muke bayar ma 'yan uwanmu cewa a fito a yi karatu, to wannan ya taimaka. Da fatan duka inda muke za mu daɗa jawo hankalin 'yan uwanmu mu sa su yi ilimi. Allah ya ba mu sa'a, maza ku yi haƙuri, a bar 'yan uwa da mata da yara a fito a yi aikin agaji. Allah ya ba mu sa'a. In gode. A takbir. Hajiya Usaina muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.